soja kuma ga shi nan da kyau. Tana cikin wannan sha'awar ne sai ya ce mata, ke me ya kawo ki nan? Haka ta farfado ta dawo cikin hankalinta. Ta ce, Allah tsare ran sarki, Allah ja zamaninka. Na san ka ji labarina da kuma duk abin da ake faɗa gare da ni. Gaskiya ni ba haka ba ne. Ina da wannan kyautan, amma gaskiya ban amfani da shi a mutane sai ya zama dole. Sai shi sarki ya ce mata, abin da ya kawo ki nan kenan, ki gaya min? Ta ce, a'a. Ta gaya masa mutanen nan da suka zo daga garin Faldo, to kashe ka suka zo da niyan yi. Ya ce, mene? Idanunsa a buɗe da mamaki. Ya ce, wannan maganan ƙarya ne. Mutanen nan ba za su taɓa gwada jin mashi ba. Ta ce mashi, ranka ya dade, ni ba zan yi maka ƙarya ba. Ta gaya masa duk abin da ta karanto daga tunanin wancan mutumin bakon nan. Duk ta maimaita wa sarki tauraro. Shi dai ya ce har yanzu bai yadda ba. Su mutanen nan ne da suka saba kawo masa kayakin nan. Ai da ya mutu tuntuni daga wannan shayin da suka saba kawo masa yana sha. Ta ce mashi, wannan na farko kenan suke sa maka magani, kuma suna yin haka ne domin shi sarkin Faldo yana nema ya kashe ka. Da ya ji haka sai ya ce, bari ya gwada wani abu, kai dai ya watsi da wannan maganan ya zo ya zama da gaske ne. Sai ya ce, a kira mutanen nan, gashi sun mai sa'a masu tafi ko ba. Haka aka kira su. Shi sarki ya ce, wai ya ji game da shirin da suke masa, ya maimaita musu, suka yi musu, suka ce, haba dai, su da suna son shi, me zai sa su ma gwada wannan abin? Haba sarki, me zai ma sa ka yi tunani haka? Sai ya ce, to, in kun ce ba haka ba ne, sai ya sa aka kawo wannan shayin da suka kawo masa, sai aka ba su sha. Haka suka ki. Shi sarki ya ce, ku sha mana. Suka ce, a'a ba su jin sha. Ya ce, a'a ba kun kawo mana sha ba, ai ni ma na ce yanzu ku sha. Haka suka ki. Da aka sa su dole, shi ne suka furta da gaskiya. Sun gaya wa shi sarki tauraro ga abin da sarkinsu ya sa su yi, kuma ga dalilin. Sai gaba sarki ya faɗi. Ya ce, ni kuke so ku kashe? Ga shi na yarda da ku? Ai to za ku sha mamaki. Haka ya ba da umarni a kulle su. Haka ya haɗa